اللهم صل وسلم على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوامك الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا أكبر. الحمد لله. Allah kai ne Allah. Allah na gode maka da ka bani lafiya. Ubangiji Allah ya bamu lafiya gaba ɗayan mu. Allah ya kare mu daga dukkan fitintunu. Ya bamu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji Allah ka tashe mu lafiya. Ubangiji Allah duk wanda ba shi da lafiya da mu da ba mu da lafiya Allah ka ba mu lafiya. To, Ubangiji Allah ka tashe mu lafiya. Ina kowa fatan alheri. Ni dai sauƙi na samuwa alhamdulillahi. Kuma ina godiya da addu'o'inku da suke samu na bayan Allah. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah biya ku. Na gode, na gode, na gode. Allah tashe mu lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن